ala kairi zami a gurin IMB in mai tausayi ya mana ba wasa shi ya cinye gasa akuya sai dusa me rabar shinkafa yau shi zan wawa gina me biyan makaranta mun jama'a a dare ko kurana mai hidima ga marayuwa IMB ai ya zarce sauna me ziyarar asibitoci dan ya rage zafin kuna turakin fi kama zan fama sannan mai halin girma yau kifin mu yana koma tunda sarki ya bayi da wasa ba ni da shawarar sa nake duba mai gida na ne shi ba wai ba a cikin tafiyar ba bai an bi sarki yau ya yi min rana sarki yau ya yi min rana Abubakar ya dunga ana ku dan potes kumeli hirama alkairi zami ala ba sa wani mani sa ai an bi jarumi idan an yi batun sa ba batu na wanda za a yi wala ba sa da ha shugaban kayar al'abiya bala basa dama ka bani zanyo hawa ka gurin sa mai kyawun zuciya bala basa raki na bi ka Allahu ya maka kariya da sharrin makiya shekaru na baya tabbas mun shawiya ai an bi ka wuce masu halin tsiya bala basa kayo gare mu rama maka zami domin halin arzikin bala basa rama alkhairi zami bala basa gwanin bala basa talakawa za su huta alalayin wa ba za ta yi musu illa ba bala basa kiyar sashi yake ce ta ne raina al'umma an baya fargaba bala basa wanda zai yi dan Allah tabbas a rayuwarsa zai zama asahun gaba